duk kudinka a duniya babanka ta bi ka falala, yar ƙauyen nan da ka raina ta bi ka falala. Duk kudinka wannan ba ƙauyen da kake gani yanzu ka yi kudi, wai wani baya so ma a nuna babansa wannan shine babansa, saboda yanzu shi ya waye ya goge. Idan babansa ya zo wucewa sai dinga rabewa kar abokanansa su gano wancan shine mahaifinsa, saboda kila babansa yana da wani nau'i na ƙauyanci ko wani abu, ko ana magana ai ni babana bai boko ba ko babana bai karatu ba, wai baya so ya bayyana babansa. Ko irin abin nan da makarantar firabir suke yi, kowa ya zo da babansa school am menene wani dai iskanci na tura nan da ake yi. Oh dai ku kuka san shi, ba dole bane in kiyaye shi. To sai ga wani wallahi ila wani wan babansa ne ya dauki nauyin karatunsa, asalin baban nasa wani dan ba gidajen mutum ne shi a gurinsa, da haka ba zai zo da shi wannan taron ba, kar ai mai dariya a wulakanta masa uba. Duk duniya wannan baba bari ku